Wato a nan online space ɗin nan samun kuɗi da kake gani yana da matuƙar sauƙi in dai ka san abin da ya kamata a ce ka yi ta hanyar da ya dace ka yi wannan abin. A wannan bidiyo zan muku explaining abubuwa guda biyu da idan ka kula da su ka koya ɗaya daga cikin waɗannan abubuwan ka ƙware da shi tabbas making income zai zo maka cikin sauƙi a nan online space ɗin da kake gani. Abu na farko za mu fara ɗauka ɓangaren content creation. In kana creating content misali a nan online ɗin kana ɗora video, ina mai tabbatar maka kana gina audience ne wanda kana gina personal brand ɗinka kenan. Ka duba ka ga attention na mutane yadda yake karkata yanzu. Duk wanda kake gani online ɗin nan ko da suna ɗaya daga cikin masu kuɗin duniya ka gani za ka tarar cewa suna participating, suna engaging akan abin da ya shafi video content. Ko da ba sa da account wanda misali suke ɗora video nasu za ka ga cewa za a iya zama da su a yi interview da su, a yi podcast da su. Menene? Duk part of video content ne. Content kuma ka sani ba dole sai ka fito ka nuna fuskar ka ba, za ka iya video ko baka nuna fuskar ka ba, kawai dai ya zama da cewa online space din nan ka kasance ɗaya daga cikin wanda suka yi creating wani abu suna nunawa online din nan. Abu na biyu da nake so ka sani, akwai services da za ka iya providing nan online din. In ka je kai learning wani skill za ka iya zuwa misali ka yi wa wasu mutane aiki su baka misali income through misali service inda kai providing, saboda misali solution ne ka kawo wa matsala. Let's say kai graphic design ne, let's say kai video editing, let's say misali ka koya wa wani yadda ake trading, all these kind of things. Abubuwa ne wanda zaka iya misali making income da su nan online space din. So akwai abubuwa da dama da zaka iya misali kuma samun kuɗi through info product nan online din. Matukar da ya zama da cewa kana da wani valuable abu da zaka ma mutane providing, su baka exchange of currency su karbi wannan value din. So idan misali kana ganin cewa kana da ra'ayi da a ce ka fara content creation, a wannan video misali kai comment da CP za a tura maka da information inda zaka je ka registration ka kasance ɗaya daga cikin students wanda suke a group ɗina domin ka koyi misali duk abin da nake yi akan abin da ya shafi wannan content creation din. Na barku lafiya, Yos AB Tech. See you next.